kasar mu kowa ya san matsayinsa. Fara na sanya sarkin da yayyo Nijar, shi yayyi ne yayyo na a ƙasar Nijar, yayi mana arziki tili a ƙasar Nijar, amma 'yan ƙasar mu ba mu amfana ba. Ga namijin maza tani sha muje, ka ce su fice maza tani sha muje, yau ka take maza tani sha muje, duk sun yi kama da gwaza tani sha muje, yau ka zama shugaba tani sha muje, ku ba mu da fargaba tani sha muje, Nijar za ta yo gaba tani sha muje, mun bar 'ya'yan uba ba sa san ci gaba tani sha muje, yanci ya zo mana tani sha muje, kora su bar mana tani sha muje, mu kasar mu su bar mana tani sha muje, arziki sun wawashe tani sha muje, wasu ma yau an kashe tani sha muje, mu dai su fice su bar mu tani sha muje, su bar mu mu gyare kasar mu tani sha muje, tani gata gare mu tani sha muje, kai ka ceto kasar mu tani sha muje, tsarin da kayo da kyawo tani sha muje, a cikin mu sai daina yawo tani sha muje, hoto suka yi da kiyo tani sha muje, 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 nace jajja muje tani sha muje, kai mana sha muje tani sha muje, ga abin da muke jira tani sha muje, ya zo ba ma jira tani sha muje, Nijar yau mun sami yanci tani sha muje, kowa yau ya daina bacci tani sha muje, duk za mu fice a kunci tani sha muje, kai turawa mi suke yi tani sha muje, sun mai da dukan mu bayi tani sha muje, bar mana aikin mu bayi tani sha muje, koyan baya muke yi tani sha muje, ku gyara kasar ta mu yayi tani sha muje, tani sha muje, tani sha muje, tani sha muje, sama tani sha muje, tani sha muje, tani sha muje, Abdulhadi na Maradi, me san ƙarin bayani ya kira ya ji 94-19-55-01 19 55 01. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.